Ba ni bane dan malam ni kanin dan malam. Ba ni bane dan malam ni kanin dan malam ne. Ba ni bane dan malam ni abokin dan malam ne. Yawwa ni ne nan dan malam. Wallahi in aka ga mun daina postin mutuwa maka kai mutumi na yanzu na gama ma laikin yalo gidan wanka ga wanka ba ko sisi kai wai mutumi na kamar kwado kullun kai ta wanka kana sa sabon kaya me sirrin ne sai magana nake kawo mun shiru to ya age ciki ne mutumi na. Sorry, keep going. Okay. Ni za ka yi wa tsaki saboda ka sa wannan jemammiyar gizinar na san inda ake hayowa wallahi sai na sa sabuwa ka jira ni in ka isa ka tsaya sai na sa sabuwar shadda ka tsaya ina zuwa wallahi na wuce wulakanci yalo Allah ka je ka duba aiji kuma ina zuwa in ka isa ka tsaya ga nan. Wai me yasa ta ne? Inda yasa na kawo ki gurin ina so in miki wani surprise ne. Wow. Ki rufe idan ki. Kai ina zuwa jira ni minti biyu. Ta Allah barawo ne ku rike min shi. Barawo ne ku rike. Barawo. Me yasa ta ma? Biredi rufai da shi kadai ya rage mun. Wai me yasa ta ne? Gashin biredi rufai da kasin rufai da fa. Biredi rufai da. Ka ku bari ya cinye. Ku rabu da shi tunda ya cinye. Amma na sha wahala kafin rabu biredi. Dama wai akan wannan biredin dama ake ta wannan abu. To kai ka san wani irin biredi ne? Biredi rufai da fa. Sai da na sha wahala kafin na samo shi. To ai yanzu biredin rufai da a kowane shago akwai da drink. Kana nufin ko ina ana samun shi? Kowane shagon rufai da drinks ana samun shi. Hello guys, Rufaidah special bread. Ina zuwa ku tsaya na muku magic. Yanzu za ku ga an wutsi ruwan waje. Na buɗe biredi. Yanzu kun ga complete bread. To ku rufe idan ku buɗe. Snoop Dogg.